Assalamu alaikum. Kamar dai yadda kuke gani wannan hoton sarkin waƙa ne. Yau ne ya fito zanga-zanga. Duk cikin celebrity na Arewa babu wani wanda ya fito zanga-zanga a yau. In dai babban celebrity ne wanda aka san shi, to kamar yadda kuke gani sarkin waƙa gashi nan Naziru sarkin waƙa ya fito zanga-zanga. Duk gaskiya dole mu yaba mishi, sannan kuma mun gode mishi da wannan shi ma goyon baya da ya basuwa. Alhamdulillah gaskiya mun gode mishi. Muna kalli da celebrity da yawa inda basu fito ba, kuma sun yi ta cewa za su fito amma basu fito ba. To gaskiya shi mun gan shi, sannan kuma muna yaba mishi, muna gode mishi. Allah ubangiji ya sa mun yi wannan zanga-zanga, a sa Allah ubangiji ka sa da an ka fara lafiya a ƙare lafiya. Allah ubangiji ya taimake mu. Allah ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro da muke fama da shi, da kuma wannan matsalar yunwar da muke fama da shi. Allah ubangiji ya kawo mana ƙarshe. Ya Allah ubangiji ka kaddari wa'annan shugabanni namu su karkata akan wannan abin da muke so su karkata, su gano gaskiya, su yi wannan, su yi leadership ɗinsu a cikin girmamawa, a cikin mutunci.